Assalamu alaikum uwa masu kallo. A yau muna magana ne akan wani hali da ya zama ruwan dare gama gari a tsakanin samari da matasa, wato istimna'i ko yin wasa da al'aura. Wannan hali na jawo matsaloli a jiki da ƙwaƙwalwa da kuma lafiya baki ɗaya. Ga abin da yake faruwa a jiki a lokacin da mutum ya aikata istimna'i. Ƙwaƙwalwa tana sakin wani sinadari mai suna dopamine wanda yake baka jin daɗi na wucin gadi. Idan ka saba yin haka a kullum, ƙwaƙwalwa tana sabawa da wannan jin daɗi har ta kasa samun nutsuwa har sai an ƙara yawan yi. Wannan yana jawo matsaloli sosai. Na farko, gajiya da kasala a kullum, rashin nutsuwa da ƙaramcin kuzari, matsalolin zuciya da jijiyoyi idan aka saba yi sosai. Ga tasirin ƙwaƙwalwa da zuciya. Yin istimna'i akai-akai yana kawo damuwa, ɓacin rai da kuma saurin fushi. Yana iya sa mutum ya kasa mai da hankali a karatu ko aiki. Ga tasirinsa a addini, a musulunci malamai sun nuna cewa istimna'i ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Musulmi na haƙiƙa ya kamata ya kasance mai tsafta, mai gujewa aikata istimna'i, kuma ya guji abin da zai raunana addininsa da lafiyarsa. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda suke kiyaye farjinsu. Wannan ayar tana nuna muhimmancin kiyaye kai daga albasha. Hanyoyin gujewa istimna'i: na ɗaya, yin azumi ga wanda ya sami iko, domin azumi yana rage sha'awa. Na biyu, nisantar kallon batsa ko hotuna marasa kyau. Sai kuma na uku, cika lokaci da ibada, karatu ko sana'a. Sai kuma na huɗu, yin addu'a ga Allah ya tsare ka daga aikata wannan aiki na istimna'i. Sannan kada ku manta cewa ga duk wanda yake fama da matsalar istimna'i, akwai cututtuka guda 7 da istimna'i yake haifarwa da mutum. Duk irin matsalar da istimna'i ya haifar ma da shi, wannan cibiya tamu mai albarka muna da magunguna wanda bi iznillahi in ka sha za ka rabu da wannan matsala, ko da ya sama mantuwa ne, ko da ya sama ƙanƙancewar gaba, ko kuma ya haddasa maka wani ciwo a ƙwaƙwalwarka. To 'yan uwa, da wannan muke